sun kare gaba ɗaya sun kare ma kasan ma da ake ga ayyan dan tattoshi da suka dan faffashe kana gani jiya ma liman ya ce min likafarin wajen saragowa wallahi Allah ya biya na Zaria ina zuwa ne wallahi gani wani aiki zan je tsula yanzu shi yasa nace bari in je min tambayar kabari na yanzu ai yanzu zuwa zan ai min tambayar kabari na yanzu na huta saboda ni yanzu kwana kabartar a makabartar na Zaria ko ka daya kanka daya kuwa kanka so ma zuwa wallahi karka so ma zuwa wallahi kai waya fa muke da shi fa ya ce na waya fa muke da shi ya ce na waye wurin wa zaka je a sake shi tale shi ba sai je ba ta jani waya fa muke da shi fa yanzu nan maka ruwa ne wuce fa yanzu ne wuce in ba sai na je ba ta jani je ka mu kan ma kama zo ma mu ma ji idan aka min yanzu ba na huta ba a je amma je ka Allah ba ka sa'a cinyewa to ban cinyewa ai na iya je ka sallar kama gobe sai a zo ai na ai ban gane ai min sallah ba yanzu fa zan je da je ka mu mun kan mu je ka wanne je ka kawai na ga ma ni tambayar kabari kawai zan je ai min yanzu ba wata tambaya da la'ani a don aka ka duba na ce Subscribe a tashar Yara Hausa TV kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci.